Me sana ina so zan yi family da kai. Wannan bangaren ka ne. Ina so ka zo unguwanmu zan yi featuring ɗinka. Sai dai kai ka zo. A haba mutum na ka zo mana. Kai ka zo nan. Dama an ce mun kai ba mutunci ne da kai ba. Ni yanzu ba ni da mutunci. Mana kuma sai na je Instagram da TikTok na yaɗa cewa ba ka da mutunci. Ka daɗe baka yaɗa ni ka ce ban da mutunci ba. To ka ce duk wanda zaka gaya wa ka ce ban da mutunci ka. Kuma sai na gaya ma sarki Ali ya kore ka daga Kannywood gaba ɗaya. A banza man kare. Motocin da kake so zaka siya ba za ka taɓa siyan su ba. To ni ba bukata ta mallaki motoci a nan gidan ba wannan bukatar bace. Mama wannan ba ina so zan gaya ma wani sirri wai na ji an ce Jamila ta fi sarki Ali kuɗi haka ne? Mana kuma kayi magana gurin wanda bai da sirri. A haba mutum na abinda muka yi da kai ya wuce mana. Sai na yaɗa ka.